Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Jama'a assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lawan. A yau dai muna dauke da sabon shirinmu ne inda zamu ji ake karanta ABCD da Hausa. Don haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wannan tasha ta mai suna Hausa Top Online TV. Mun gode. Ko za ka iya karanta mana ABCD da Hausa? Zan iya. To bismillah muna sauraron ka. A, B. Da Hausa. Kamar ya da Hausa. Ka san yadda ake karanta ABCD da Hausa ba? Wanda ake cewa uwe. Na? Ba ABCD ba. Da Hausa ba? Gaskiya ban iya ba, ban gane da yadda ke nufi ba. To kai mana yadda ka iya kai da Hausan mana. Ba dai kawai in ce ABCD, EFG, HIJK, LM. Ba shi muke so ba, da Hausa muke so ka karanta ka biya mana. Da Hausa muke so ka biya mana. Kamar ya da Hausa. Oh, baka san ABCD da Hausa ba? Na sani mana. To yanzu idan ka ce A, B, C, D, ai kaga da turanci ne, amma da Hausa ka biya mana ai za mu fi gane. A. Idan na fahimce ka dai baka san ABCD da Hausa ba. Ban dai gane yadda da ke nufi ba. Za ka iya karanta mana ABCD da Hausa? ABCD a Hausa shine kaman A, B. To yana da ka iya kai mana kawai inda da Hausa ne. To kaman A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Wannan Hausa ne kenan? To kamar Hausa nake yi dai Hausance ba. Ka tabbata hakan ne? Haka ne. Za ka iya karanta mana ABCD da Hausa? Zan iya. To bismillah muna sauraron ka. A, B. Da Hausa. Gaskiya ban iya. Ban iya da Hausa ba. Na? Ban iya da Hausa ba. Za ka iya karanta mana ABCD da Hausa? ABCD, EFG, HIJK, LM. Da Hausa. Abacha da Ifaga. Ijakala ya na'ura. Shine iya abin da ka iya? Gaskiya. Saboda ni ba makaranta Hausa ne ba. Ko za ka iya karanta mana ABCD da Hausa? Da Hausa. Da Hausa. A, ba, cha, ja. Ban iya ba gaskiya da Hausa. Za ka iya biya mana ABCD da Hausa? Ƙware makuwa. To bismillah muna sauraron ka. A, ba, sa, da, e, fa, ga, ma, na, o, ra, sa, ta, o, ya, za. Ka tabbata abin da kai yayi daidai? Ƙware makuwa. Za ka iya karanta mana ABCD da Hausa? Insha Allah. To bismillah muna sauraron ka. Abacha da Ifaga, Ijakala na'ura, Sata uwa ya za. Haka ne? Haka ne. Ka tabbata abin da ka faɗa daidai ne kuma ya cika? Insha Allah. Mun gode. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.